A halin yanzu kan faɗin duniya mutum ɗaya ne ya fi kowane mai siddabar ilimin siddabaru kuma shine wanda ya fi kowa haɗari. Sunan wannan hatsabibi shine Laila. Kuna son ganin siddabaru na ba? Siddabaru! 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 Kamar yadda Laila ya kasance hatsabibi a bangaren siddabaru, haka Babuli ya zama musu ciwon ido wajen tarwatsa su. Ina buƙatar kan Babulu yanzu nan. Duk inda ya shiga cikin duniya, ku tabbata kun shaƙe ɗan banza. Shi kadai duniya ke son ganin mutuwarsa. Wasan Babulu bai ƙare ba. Da akwai sauran lokaci. Barka da zuwa shagali. Fatina din mu fa yana da matuƙar fahimta, shin ka fahimci haka Fati? Muddin kuma ya fahimci abin da muka fahimta sai mu samu wata sabon fahimtar don mu fafe shi. Ya gaji. A yanzu ne yakin ya fara. Lokutan baya taɓin gishiri ne. A duniyar su dabar matsayin yallaɓai Laila kamar haka yake, kai kuma kamar haka kake a wannan duniya. Nasibi! Kai matuƙar ƙoƙari sosai ƙaramin jarumi. Jarumi mai nasibi san baya buƙatar yabo daga wajen lusaran mutane irin ka. Nasibi! Sabon kamce mai ɗauke da sabon salo na musamman daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa. Ku jira yi fitowar sanan ba.